Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Yana zo muku da update akan Ruby, akan abin da ya shafi halbin da abin da ya shafi KYC da kuma abin da ya shafi wallet kenan. Ga wanda yake son yin login ya riga ya buɗe wallet kuma ya rasa yadda zai yi login ɗinta, saboda wallet ta Ruby tana sauka idan ba amfani kake da ita ba, sakamakon ko in ce maku duk wani wallet ko wallet ne inda yana a ƙarƙashin kulawar blockchain to dole yana sauka inda ba amfani kake da shi ba. Yana yin login out irin su centralized exchange suna sauka inda ba amfani kake da su ba. Wannan kenan. To za mu fara yin bayani akan halbin wanda suka yi. Idan aka ce halbin ana nufin kamar a ce the best mining factors is halving every time the number of users increase by, kun gani turancin da suka yi nan gurin. Akwai masu cewa ɗan rinƙa yi masu translate, to ga translate nan kamar yadda kuke gani. To ana yin halbin duk bayan lokaci, suna yin halbin ma'ana suna rage yawan Ruby ɗin da suke ba mutane. Kamar idan ana ba da guda 10 sun fara ba da guda 10, to idan bayan wani ɗan lokaci za su yi halbin sai su dawo ba da 5, a haka har su tsaye da mining ɗin. Haka suke yi, sai a dawo kun ga nan an fara ba da 10 wannan, sai aka dawo ba da 5, sai aka dawo ba da 2.5, sai aka dawo ba da 1.25, sai aka dawo ba da 0.6, sai aka dawo ba da 0.31 kamar yadda kuke gani. To a now abinda aka dawo badawa shine 0.62, wannan kenan 0.62. to zuwa gaba za su dawo ba da 0.31 kamar yadda kuke gani. Haka za su dawo badawa nan da ɗan wani lokaci kaɗan. Wannan kenan. Kusa in kana da hali kai ƙoƙari ka tara Ruby da yawa, saboda yana ƙarƙashin kulawar blockchain, ko in ce muku za su iya mai da shi, ko in ce muku ma kamar wannan ne digital currency ne, ba digital asset ba, digital currency za su iya mai da shi haka kamar yadda kuke gani. To sai kuma abu na gaba shine KYC. Idan kuka shiga wajen KYC naku kamar yadda kuke gani, akwai masu yin magana akan wai KYC sun yi step 1 step 2 a wannan checklist ɗin da suka yi. To shi wannan checklist ɗin bara mu je in maku bayani dangane da shi. Idan kuka shiga wannan checklist ɗin kamar yadda kuke gani, suka ce complete ownership information over 30 days. Ana buƙatar ka cike wannan information ɗin, inda za ka je ka sa suna, bari in nuna muku gurin, ga gurin nan information, wannan kenan, wannan information ɗin za ka je ka sa date of birth, ka sa sunanka da address naka da phone number. To kada kai kuskure irin na Fi network, sai ka sa daidai wanda suke buƙata. Yawwa, ok, ga information nan sama, sorry, ashe ga information nan, my information nan user verification ne. Yawwa, bari in dawo akan maganar mu ta KYC. Kamar yadda kuke gani, suka ce abu na biyu kuma exploit at least 30 Ruby. A cikin kwana 30 ɗin nan ana son ka tara, ko ba dole bane a kwana 30 ka tara Ruby 30, ma'ana sai ka gama kwana 30 wancan zai tick. To wannan shi kuma ba za su yi ma tick ɗin shi ba, second one, wannan second one ɗin ba za su yi maka tick ɗin shi ba har sai kai kwana 30. Shi kuma wannan receiving invitation from KYC 1.5, shi kuma su za su turo ma wannan invitation ɗin, ba wai ko da yaushe suke tura shi ba, wannan daga gare su ne, sai sun zaɓa
sun tantance waɗanda za su tura ma sai su turo ma, sannan za ka ga tick sai ka zo kai continue ka je kai KYC ɗinka. Sannan KYC ɗin kana buƙatar ka aje rubi kamar guda 2 ko guda 3 ko zuwa 4 ka aje a cikin wallet ɗinka, saboda akwai wanda za su ɗauka na charges. Idan nau ya isa yin KYC zan maku full bidiyo akan yanda ake yin KYC. Yawwa, sai mu dawo baya akan maganar wallet. Akwai bidiyo da nayi na kan yanda ake buɗe wallet, ka je ka kalla ka gani da abin da nace sai kai zaka aje wannan QR code ɗin. Idan ma ka san QR code ɗinka bai nan to ka je ka nemo shi, idan kuma baka da shi to ka canza wata wallet ɗin sannan ka tabbatar ka aje wannan QR code ɗin da kuma passphrase da abin da ya dace. Yanzu idan muka shiga cikin wallet samu kamar haka, mutane da dama wallet ɗinsu ta sauka, wasu za ku ga ta nuna masa haka to ba su san yadda za su yi shi wannan login ɗin ba kamar yadda kuke gani. To abin da za ka yi nan shine kai tsaye wannan QR code ɗin da ka aje da wannan passphrase ɗin za ka iya ɗauko shi. Yanzu za ka ce ready, za ka taɓa ready. Idan ka taɓa ready akwai inda aka ce seed phrase, akwai inda aka ce QR code, akwai inda aka ce hash code. To akwai hash code cikin wajen buɗe wannan wallet ɗin, akwai wasu abubuwa da suke baka sai kai downloading na yi bidiyo akan yadda ake buɗe wallet ɗin, za ku iya shiga cikin bidiyoyi na list za ku ga yadda ake buɗe Ruby wallet ko kai searching za ka gani. Yawwa, to ni zan yi amfani da QR code saboda ya fi sauri. Ga QR code nan gurin zan yi amfani da shi, sai in taɓa QR code. Ina taɓa QR code zai kawo min fuska kamar haka. To na riga na yi saving ɗin shi wannan QR code ɗin a saman phone na wayata. To abinda zan yi kawai ga inda aka ce choose from gallery nan gurin, to nan zan taɓa in je in ɗauko shi QR code nawa kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani na riga na taɓa QR code ɗina, ga nan za ta buɗe min. Kun ga na taɓa ga wallet ɗina nan ta dawo, ga komi da komi nan gurin. Suna yawan sama mutane talla waɗannan mutanen. Da in tsaida. Ga Ruby na nan guda 2 shike buga darajar $11 kamar yadda kuke gani. To haka za ku yi ku buɗe wallet ɗinku ku batta a haka. Idan ta goce ku dawo ku ƙara saita, ku tabbatar kun aje wannan QR code ɗin ko hash code ko seed phrase ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wanda ke da tambaya zai iya zuwa Facebook ya yi searching ɗin Aminu Technology, a ƙarshen technology GI ne ba GY ba kamar yadda kuke gani. Na gode, ma da bidiyo na gaba.